ko kuna da labarin Salbas Oil and Gas? Kamfani ne da babu irinsa a duk faɗin Najeriya. Wannan haka yake. Salbas Oil and Gas Nigeria Limited kamfani ne da ya shahara wurin samar maku da dankaman tafka-tafkan gidajen mai masu ɗauke da manya-manyan plaza. A yanzu haka yana nan gab da ƙaddamar muku da wani tafkeken gidan mansa da ke akan titin BUK Road opposite da Ministry kafin ka ƙarasa ƙofar famfo. Gidan mai ne mai ɗauke da tafkekiyar plaza ga gurin cin abinci wanda turawa suke kira da restaurant, ga parking space inda za ka faka motar ka je ka ci abinci, ga salon wurin gyaran jiki na maza da na mata. Ina kira ga dukkan samari ku yi ƙoƙarin kai 'yan matanku domin gyaran jiki, ta haka ne za su shiga gidajenku su mulƙalau lafiya lau cikin kwanciyar hankali gurin ban sha'awa. Ku yi ƙoƙarin tunkarar Salbas Oil and Gas Nigeria Limited. Wannan tafkeken gidan mai yana nan akan titin BUK Road kafin ku ƙarasa ƙofar famfo. Domin buƙatar tallace-tallacen mu ku tuntuɓi ko kuma in ce ku bibiyi YouTube channel namu wato Ɗandume Hausa TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Don haka ina godiya ga dukkan masoyanmu. Salbas Oil and Gas. Salbas Oil and Gas Nigeria Limited. Ku yi ƙoƙarin tunkarar wannan kamfani namu domin samun daɗaɗɗen abubuwa, domin kamfani ne ina mai tabbatar maku da babu irinsa a duk faɗin Najeriya. Dukkan abin da kake bukata sai idan baka zo ba, musamman wannan tafkeken gidan mai namu da ke akan titin BUK Road kafin ka ƙarasa ƙofar famfo opposite the Ministry for Rural. Salbas Oil and Gas Nigeria Limited.